Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da yammaci, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirin da muke gabatar muku a dukkanin ƙarshen mako. Shirin da muke gabatar da shi wanda ya ƙunshi karatun biology da kuma muke bayaninsa a cikin harshen Hausa. Yau ma insha Allahu za mu ɗora a inda muka tsaya a makon da ya gabata. Masu saurare idan ba a manta ba, a satin da ya gabata mun yi magana ne akan rabe-raben halittu, inda muka ce halittu an raba su gida biyar. Muka lissafo muku su har muka yi bayani akan kingdom na farko wato kingdom monera, inda muka ce a cikin kingdom monera akwai halittu kamar irin su bacteria da kuma blue green algae. A ƙarshen bayaninmu na bacteria mun yi magana akan wato reproduction, hanyar da bacteria take bi ta haihu, inda muka ce bacteria kasancewar halitta ce 'yar ƙarama wanda idanuwa ba sa iya ganinta. Tsarin haihuwa kuma da muke da shi kala biyu ne a ilimin biology. Na farko ana kiransa da suna sexual. Sexual shine wanda za a sami jinsin mace da namiji su haɗu su yi jima'i a samar da ɗa. Tsari na biyu shi kuma ana kiransa da suna asexual, wato wanda za a samu halitta guda ɗaya za ta haihu ba tare da ta samu kasantuwa da jinsin mace ko namiji ba. Wannan tsarin asexual ɗin mafi akasari yana faruwa ne ga halittun da sabida ƙanƙantar su idanuwa ma ba iya ganin su, kamar irin su bacteria kenan. A wannan tsarin asexual ɗin aka ce halittar kamar a ce wannan bacteria ce haka, tana so ta haihu to sai ta rabe gida biyu. Wannan rabewa gida biyu ana kiransa da suna binary fission. To a nan muka tsaya a wancan satin da ya gabata. Haka ma a cikin bayanin da ya gabata mun yi magana akan me? Mun yi magana akan feeding of bacteria, wato hanyar da bacteria take bi ta ci abinci. Muka ce hanyar guda biyu ne, akwai saprophyta akwai kuma parasitism, ko kuma saprophytism da kuma parasitism. Inda muka ce su wanda suke yin saprophytism kaɗan daga cikin jinsin bacteria ne suke cin abinci ta wannan hanyar, wato su je su nemo abinci da kansu ta hanyar sanya abin da ya riga ya mutu ya riɓe. Domin duk abin da muka ga ya riɓe yana wari ko yana ɗoyi, hakan yana faruwa ne a dalilin bayyanar bacteria ta zo ta ci abinci ta wannan hanyar. Ɗaya kuma hanyar ita ce parasitism, wato su ci abincinsu ta wace hanya? Ta hanyar dogaro da jikin abu mai rai kamar tsirrai, kamar dabbobi da kuma mutane irin. To da yardar Allah yau kuma za mu tafi kingdom na gaba. Kingdom na gaba ana kiransa da suna kingdom protista, wato kingdom protista. Shi ma kingdom protista idan muka kalle shi akwai halittu a cikinsa kamar yadda muka bada misalan halittun cikin kingdom monera. Amma kafin mu bayyana waɗanne irin halittu ne, yaya kamanceceniyarsu yake, ko kuma ta yaya za mu iya ganin su da idanu mu gane, ko kuma wace hanya za mu bi idan mun je lab mun ɗauko microscope mun haska za mu san wannan halittar protista ce ko kuma bacteria ce. A halayyar su protista na farko ana kiransu da suna unicellular organism. Unicellular organism su ma tamkar bacteria suke, sai dai waɗannan su protista su ma cell ɗinsu guda ɗaya ne. Kamar yadda muka faɗa a baya, idan aka ce unicellular ana nufin wato mafarin halitta shine rai. Kowace halitta in dai abu mai rai ne, ya kasance tsirrai ne ko kuma dabbobi ne, mafarin halittarsa ya fara daga cell. Shi kuma cell wani ɗan ƙaramin abu ne wanda idanuwa ba sa iya ganinsa. Har na bada misali a baya muke cewa
idan da zaka binciro fatar jikinka yar mitsitsiya haka to akalla ka ciro miliyoyin cell wanda kai kanka baka san adadin su ba, wanda Allah madaukakin sarki shi ya san adadin cell da ka bincino a jikinka. To su waɗannan halittun na kingdom protista su ma da cell ɗaya jal aka yi su, shi yasa ake kiransu da suna unicellular organism. Abu na biyu kuma shi kansa wannan cell ɗin an raba shi gida biyu. An ce misali akwai halittun da ana kiran cell ɗinsu da suna prokaryotic, wato kamar irin su bacteria kenan. Amma ragowar halittun ko kuma ragowar kingdom ɗin da kingdom protista, kingdom fungi, kingdom plantae da kingdom animalia, cell ɗinsu ana kiransa da suna eukaryotic cell. To da haka cell gida biyu ya kasu, akwai prokaryotic akwai eukaryotic. Sannan kuma a cikin eukaryotic ɗin nan muna da plant cell, muna kuma da animal cell. Don haka cell ya kasu gida biyu ta hanyar prokaryotic da eukaryotic. Eukaryotic shine cell ɗin da ya samar da jinsin halittun kingdom protista. Shi kuma prokaryotic shine cell ɗin da ya samar da halittu jinsin prokaryotic ana samun su a jikin ina? A jikin kingdom monera. Shi kuma eukaryotic ana samun su a jikin kingdom protista. Sai kuma abu na gaba, mun ce eukaryotic cell. Sai kuma abu na gaba aka ce suna yin motsi, kingdom protista. To shi yasa wannan abin kingdom protista ɗin a cikinsa har yanzu masana ilimin biology suna da takaddama a kansu, inda wasu suke kallon su a matsayin plant, wasu kuma suna kallon su a matsayin animal, domin a cikin wannan jinsin ɗin ma akwai wasu halittu wanda su ba plant bane ba kuma su ba animal bane ba, domin ɗabi'un plant suna da su, ɗabi'un animal suna da su. Don haka a wannan zamanin tsarin classification da ake na living organism, yawanci kingdom protista ana watsa su a cikin ɓangaren plant kingdom. Don haka wasu suke cewa wannan kingdom protista ma baya cikin tsarin kingdom da muke da shi na living organism. To don haka suna motsi. To da me suke motsi? Za mu ɗauki kowace mu gani. Misali, akwai halitta da take da motsi ta hanyar cilia. Na farko kenan, kamar kafa ce a gurinta, sunan wannan kafar cilia. Na biyu kuma akwai flagella. Na uku kuma akwai pseudopodia. To a bayaninmu na gaba za mu yi bayani mu ga wace halitta ce take da wannan kafafuwan cilia, wace halitta ce take da wannan kafafuwan flagella, sannan kuma wace halitta ce take da wannan kafafuwan wato pseudopodia. Amma yanzu abin da za mu kula a nan gurin shine a cikin ɗabi'u na kingdom protista sun kasance unicellular organism ne, eukaryotic cell ne, sannan kuma they are motile ko kuma they move. Suna motsi ne ta wace hanya? Ta hanyar amfani da kafafuwa kamar haka, akwai cilia, akwai flagella, sannan kuma akwai pseudopodia. Sai kuma hanya ta gaba shine kingdom protista su ma suna haihuwa kamar yadda kowane abu mai rai yake haihuwa. Hanyar da suke bi su haihu, na farko akwai asexual. A bayaninmu da ya gabata mun ce duk halittar da take haihuwa ta hanyar asexual to zai iya kasantuwa ko dai ta rabe gida biyu ko ta ɓantaro daga wani sashi nata da dai makamantansu. To yawanci kingdom protista suna haihuwa ta ɓangaren asexual reproduction. Shi wani asexual ɗin mafi akasarinsa halittun rabiya suke gida biyu, wannan ya kama nan ɓangare daban, wancan ma su kama can ɓangare daban. To idan halitta ta rabe ko kuma ta haihu ta hanyar rabiya gida biyu, ana kiran wani abin da suna mitosis. Wato cell ɗin da ya rabe gida biyu ya samar da wancan rukunin halittar da wannan rukunin halittar, sunan wannan tsarin haihuwar mitosis ko kuma mu ce asexual reproduction. Hanya ta biyu kuma suna amfani da sexual, wato za a samar da jinsin mace da jinsin namiji su haɗu su samar da ƙwayoyin halitta. Ta wace hanya su kuma suke yi? Hanyar yana faruwa ta hanyar fusion of gametes. Idan aka ce fusion of gamete, wato ana nufin gamete yana nufin ƙwayoyin halitta. Mace tana da ƙwayoyin halitta, namiji shi ma yana da ƙwayoyin halitta.
to wannan gamete ɗin na mace ana kiransa da suna